In ka kalli shi wannan shiri na KTKs, dama shiri ne wanda aka ƙirƙiro shi domin ya taimaki talakan talaka, ya taimaki wanda bai da ƙarfi, ya taimaki mai rauni a cikin society, ya taimaki mata da maza. Wannan shi ne babban makasudin. Meye dalili? Dalili domin a haɓaka tattalin arzikin al'umma, a kashe wasu matsaloli da ke damun al'umma. Kuma da na zo a matsayin gwamna, na ga irin tsarin da ake da shi ƙasa, kuma babban abin da ya ƙara mini ƙarfin gwiwa na ba da hankali da kashe kudaden gwamnatin jihar Katsina wajen wannan al'amarin shine ganin yadda jihohin da suka yi ƙwazo a cikin shirin sun samu alheri wanda zai dawo ya taimaki al'umma. A bara alherin da aka raba, wanda ake ce marwad ga kan abubuwan da aka yi a jihar Katsina, a jihar Katsina ita ta zo ta ƙarshe cikin jihohi 36 wajen kuɗin da muka samu. Don jihar Katsina ta samu miliyan 380 da ko tara ne? To, kusan haka. So, amma in ka kalla akwai jihar da ta samu biliyan 36, wata biliyan 20, wata biliyan 10 kaza. So, wannan abin sai ya sanya da shi kwamishina na budget da planning ya zo mana da wannan matsalai, kuma na ga an hwana al'amarin, shi ya sa muka saki kuɗi a gwamnatin jihar Katsina. Wajen kuɗin nan sun yi miliyan 4,000 wanda aka saki domin gudanar da wannan aikin, kuma da tallafawa mutane, wanda muka zo muka yi empowerment, muka taimaka ma dubban manoma da taki da kayan aikin gona, muka taimaka ma dubban communities wajen guda 100 da wajen 50 ne, waka taimaka musu da kuɗaɗe na wasu project da suka tsara na committee. Sannan kuma muka zo ɓangaren masu ƙanana da matsakaitan masana'antu, aka sai musu kayayyakin sana'o'i, aka raba musu, hadda dai awaki aka rarraba musu, auren awaki guda 4 da bunsuru guda 1, da kuma injin casa, injin yin man gyada, injin abubuwan da aka raba wa mata da matasa. Kusan dubban mutane sun amfana a jihar Katsina akan wannan kudaden da muka bada. Wannan kudaden da muka bada kuma ya jawo mana samun kyauta daga bankin duniya na kudi kusan biliyan 26 a jihar Katsina, wanda yanzu magana da ake sun ba mu wajen biliyan 15, wanda kuma za mu sake turbuɗa shi cikin ƙasai, a sake haɓaka ma, a sake taimakon wa'annan irin kategori ɗin mutane da kuma sauran abubuwan ci gaba na jihar Katsina, wanda shi kuma in muka yi shi ba mu san abin da kuma za mu ƙara samu ba na alheri, tunda yanzu Katsina ta fito daga position na ƙarshe ta koma yanzu cikin 10 farko waɗanda suka samu alheri a wannan shekarar tamu, ta wannan damar da aka samu. So ina ganin wannan abu ne dama kuma da ya daidai da shirye-shiryen da muka zo da shi a gwamnatance na tallafa ba ƙanana da matsakaitan masana'antu, wanda ya sa muka ƙirƙiro da hukuma, muka ware kuɗin da za ta yi aiki. Sannan kuma dama akwai shirye-shiryen da gare mu na harkar noma, wanda tun baran ma mun taimaka ma manoman rani da na damina da duka wa'ana abubuwan, domin ka diba kwantum da mutanen da muka, wanda kuma duka wannan abun duk wanda ke so zai iya zuwa ya gani ya verify. Sannan kuma ka kalle bangaren dama community development, wanda ma yanzu mun hito da tsari wanda duka ayyukanmu na jihar Katsina da namu da na ƙananan hukumi zai rika hitowa daga wa'anda suke zaben mu, cewa ga abin da muke so. Don kana iya zuwa ka rihe wani wuri ba nan ne ya bude ba, so shi wanda ke kwana cikin ɗaki shi ya san daidai inda wurin da ruwan ke zubowa, amma in baka sani ba, in ka je ka yaɓe wani wuri nan ruwan ya ci gaba da zuwa. So don haka dole ka ɗauki ci gaba ka maida shi hannun al'umma, domin al'umma su rika zaƙulo abin da ya dace da su. Yanzu idan ka je ga gari ka ce a ƙauye ka zauna ka ce kai nan garin waye talauci, ka je yara kai wannan tambaye, wala za a gaya maka
kuma za ka tabbatar da in ka zaga duk inda ka je kowa ka ce mashi wani sai ya ce yi wannan gaskiya ne. To in kana kai abu ƙasa ba za a rika samun matsaloli ba. Na je na raba kayayyakin nan da kuɗaɗen nan da abubuwan nan ga mutane kuma na ga huskokinsu, na ga gamsuwa da jin daɗi da natsuwa da fatan alheri ga huskokinsu. Kuma ba mu tsaya nan ba, mun yi providing platform wanda za mu rika zagayawa ana ganin mutanen nan da aka ba abun nan shin wane irin canji suka samu na rayuwarsu na wannan taimakon da aka. To da haka ne